a cikin Kannywood da kuma stakeholders ɗin Kano State Censorship Board. Wannan yarinya mai suna Khadija Mainumfashi mun yi decision cewar mun dakatar da ita kanta na shekara 2 daga fitowa a cikin fina-finai ko kuma mu'amala da duk wani abu da ya danganci Kannywood. Kuma muna kira ga duk wani producer da ya sani. Me jawo dakatar da ita wannan jarumin? Ito bidiyo ne ya yadu na yadda suke zuwa suke raye-raye kuma ta san cewa to assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wato bidiyo ne ya bazu na yadda suke zuwa suke raye-raye wanda na rashin kamun kai na tozarci na abin da ya babu daɗi, kuma kowa ya san irin korafe-korafen da muke iya karɓa. Mun korafe-korafe ne muke karɓa a koda yaushe, kuma mun karɓa mun kira ta domin ta kare kanta na cewar yaya aka yi ta bari tana yar masana'antar Kannywood wadda take kullum ake ba ta tarbiyyar cewar kada ta yi irin wa'annan abubuwan da zai iya janyo cece kushe ko kuma ya zama illa ga al'ummar jihar Kano ko kuma makallatanmu wanda suke kallon shirye-shiryenmu na cewar kada mu saka kanmu a cikin irin wa'annan ɗabi'u. Ta je ta suka yi wannan bidiyon na a gidan rawa, kuma mun kira ta domin ta zo ta ba mu fair hearing mu ji daga bakinta. Abin ya faskara, kuma babban laifi da za ka yi hukumar mu shine mu kira ka kasa amsa gayyatar mu. Sunanta Khadija Mainumfashi. Wannan mun kirawo ta ce ba ta gari, mun ba ta damar cewa shi zaki dawo. Ta dawo garin, mun san tana garin, ta zo ta ba mu samu ko da sassauci ne da kuma fiye yarin mu samu ko mu tsawatar mata, ta ki ta bari. To muna ganin cewa wannan ita ce hukunci da muka ɗauka a yanzu, kuma bara mu gani zuwa nan gaba. Wannan hukunci na dakatar da ita zuwa shekara 2 daga barin duk wani abu da yake cikin Kannywood, wani ta'ammali, wani ta fito a fim, ta je ta yi waka, ko kuma ma ta je ko hira ne a gidajen TV da gidajen rediyo, ko kuma amfani da social media da sunan Kannywood. Shi maka dakatar da ita na shekara 2. To wani irin mataki hukuma za ta dauka idan aka sanar da karya wannan mataki da aka dauka? To ai kowa dai ya san a ƙarƙashin hukunci yake, a ƙarƙashin doka yake. Ina ba ta shawarar kar ta karya dokar nan, in kuma ta karya to doka za ta bi ta kanta.